ranar na haka ya ce wa in hau saman mangwaro in tsinko mai mangwaro. Ya saman mangwaro? Na hau. Kin hau? Kin hau? Wallahi kuwa. Shi kenan ya gama ganin wandon ki. A'a wallahi na cire kafin na hau. Na rantsa da Allah sanda na cire wandon kafin na hau. Bai bari na gan wando na ba. What? Namiji kwarai bawan mata ne banda babanmu. Ƙarya kike? Banda babanmu. Ƙarya kike har da babanku? Ƙarya ne sai dai babanku. Ƙarya kike har da ubanki? Kai? Mana. Ya fi ƙarfinki. Tamkar za ki shiga cikin gidana da likkafaninki ne. Kamar za ki shiga da sosan wankanki, takalminki, akwatinki, riganki, makabarta shine gidana a gare ki. Baki isa ba. To bari ki ci. Idan gidanki ke kadai ce, in kuma gidanki ɗakuna ne ke kadai, to ki shirya da sanin zaki tattara ina ki ki ƙara gaba. Allah kake. Baki isa ki shigo min cikin gida. Sai na shigo. Baki isa ba da mijin. Ga ɗan dambulan ga kai samu tsumagi ya ki shauɗa mai ga duwawun nan miƙewa zai yi kai biri na haba mutum ba wai to wannan da kike gani yanzu kake raina shi mijinki ne aljannar ki tana karkashin diga-digin kafafuwansa injiwa ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ka ta kare mun kallo ta ce ban mata ba. Ni in gwazo mace duk ta min illa na wallahi. Allah ana haifa yaro ana mulmule masa goshi a mulmule masa ina ni duk ta mulmule ko ina ta banni da nan dan kunna na kuma maimakon ta jamin hita jamin hanci ne dan siriri ko irin hello I love you I love you too. Yan mata ji mana. La, yaya? Ni ce fa. Ai da mun an gaya mun shegen kula-kulan maza ne da ke a shi yasa nake gwada ki. Civil defense ne kai? Dan kwamiti ne kai? Yellow paper ne ko kai? Ko dan sanda ko soja? Ba ka da wani position da ƙasa ta sa maka hannu? Kawai aikinka ne na sa kai da kai. Zaman sa ido duk macen da kuka ga Allah ya rufa mata asiri ta yi sura ta kyau zananta ya fita kwarai sai ku sa mata ido ku ɗauki karan tsana ƙarshen sunanta shine karuwa. Allah ya shirye ku. Ya miki alƙawari ne ko ya raɗa miki a kunna cewar daga ke ba ƙari? Ganga? Namijin da sabis ɗin waya ya fi shi garanti? Network ya fi shi garanti? Namiji hankaka gaban safari bayan sabaki. Kina zaune zaki ji ana ayyiriri wanne ne ɗakin? Maza ki san abin ne. lalle ku aiko za a yi danja wallahi. Kairat, menene ya faru? Abba daman kai barawo ne. Barawo? Wa ya gaya miki wannan maganar? Wata ƙawata ce Sadiya ta can gidan ta ce wai sun saka kallo a TV aka nuno ka wai ka saci kuɗi. Shiga uku. Kinga ƙarya ne, ƙarya take yi. Babu kuɗin wanda na taɓa sata. Ni ba ta ina yaro ban taɓa ɗaukan kayan kowa ba. Kin ji ko?